kamfanin da namu mai sunan Jaruma Global Ventures Nigeria Limited wanda muka yi rajista ta shekarar 2012 kamfanin kanta ta ba naira 50,000. Kamfanin mu mai sunan Mahuta Nigeria Limited wanda muka yi rajista shi ma ba naira 50,000. Kudi ya zama naira 300 ga su kasa. Sannan mafi lokacin mai ta kanta ta ba da gudunmu kudi naira miliyan 1. Miliyan 1,300 kenan. Wannan miliyan 1 za mu sayi siminti, za mu sayi rodi da shi. Saboda muna da bukata a fara gini nan cikin gaba ya sa samu ne gobe. Allah taimake ka. Don haka wanda suke ma'amala da lalura idan sun tashi da siminti a duniya wani kuma sai ma idan aka tashi dukkan rodi a duniya wani kuma na kai ma duka. Idan duka da kuka duka wasu kai miliyan 1 ba to a biyu na abin da ake sirra wa da kuɗi a sau amma dai muna sa kashe miliyan 1 wurin sayan abubuwa ba su kai. Allah wani ya ba da ikon taimakawa. Kuma yana son mutane su cewa su zo yana da kowane lokaci ba a rufe shi ba. Wanda duk aka ambata wani littafi in ba su sani ba ya gaya musu ko da ne su saka da jirgin kiyama. Jama'a yana son mutane su san kuɗin da na ambata cewa mafi da kaddamar da ita kanta karamar hukuma da mutane da suke cikin ta su ne suke wajen gare shi.